dole ne sai kun mutu tunda har kuka shigo cikin wannan masarautar. In dai har mutum ya shiga to baya fita. Tatsuniyar wata wacce ake kira da Salma da wani kyakkyawan saurayinta wato Abbas. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe ta yanda zamu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyin mu da zarar mun daura. A cikin wani gari wanda yake nesa da yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wata baiwar Allah wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance mace ce mai kyau, son kowa, kin wanda ya rasa, gata da tarbiyya sannan da son bin maganar iyayenta. Wata rana Salma da safe an aike ta wato ɗebo ruwa, sai ta ci karo da wani saurayi wanda ake kira da Abbas a bakin wani kududdufi yana wanki. Abbas da ganin Salma ya ga cewa tabbas ya ci karo da matar aure saboda yanda take da kyau sannan da walwali gata da fara'a. Abbas tunda Salma ta tsugunna ɗiban ruwa a bakin kogi kawai murmushin ta yake kallo tare da cikin farin ciki, yana jin hakan a ransa cewa tabbas yana so zai karasa domin yi wa Salma magana, amma zuciyarsa tana ce mai a'a kada ka je, haka zalika kuma tana ƙara raya mai cewa ka je kada ka yi wasa da damarka. Abbas kawai ya yanke shawarar zuwa domin ya taimaki Salma akan zai ɗaukan mata ruwa ya taya ta domin ya kai mata shi gida. Haka Abbas ya je ya yi sallama a gare ta. Assalamu alaiki ya ke kyakkyawar gimbiya fara mai farin idanu. Salma ta ɗago cikin farin ciki tare da wani murmushi mai sanya zuciya ta ce wa alaikumus salam ya kai ɗan saurayi, me yake tafa da kai? Sannan Abbas ya faɗa wa Salma duk wani abu da yake cikin zuciyarsa kan cewa ya zo ne ba don komai ba sai don ya gabatar da kansa a gurinki. Saboda haka idan har ba za ki damu ba zan iya taimaka miki da wannan ruwan domin na kai miki shi gida. Salma ta ce to gaskiya aka bar shi kawai saboda ba zai yiwu in takura maka ba, ya daga ganin mutum zan dora mai nauyi. Abbas ya ce a'a babu matsala, wannan jikin da kika gani ko me kike so ya miki a shirye yake domin ya miki. Salma ta ƙi, amma duk da haka Abbas sai da ya ɗauki wannan ruwan sannan ya tafi mata da shi zuwa gida. Suna tafi suna shira, Salma take ba shi labarin cewa a cikin makarantarsu can cikin wani tsauni akwai wata tsohuwar masarauta wacce ba a shiga, sai dai a cikin wannan masarautar akwai tarin zinarika sannan kuma da tarin dukiyoyi. Idan har mutum ya je kuma ya ci nasara ya dawo da ransa, to tabbas zai kwaso dukiyoyi masu tarin yawa sannan zai zama hamshakin mai kuɗi. Abbas da ya ji haka sai ya ce to shikenan shi ba wannan abin ne ya kawo sa ba. Daidai lokacin da suke hanyar komawa zuwa gida, Abbas ya faɗa wa Salma cewa gaskiya yana santa kuma gaskiya ba zai iya ɓoyewa ba, saboda haka me shawararta? Salma sai ta yi murmushi kawai ta ja wannan tulun nata zuwa gida. Abbas abin ya ɗaure mai kai kan cewa Salma bata ba shi amsa ba, amma ta tafi. Ahe Salma a cikin ranta mugun daɗi take ji da farin ciki ganin cewa yanda namiji yake furta mata soyayya. Salma tana ta wasuwasi a cikin zuciyarta, tana aiki tana murmushi har mahaifiyarta ta gane cewa tabbas Salma ta fara soyayya. Ahe Salma soyayyar Abbas ta daɗe da shiga cikin zuciyarta, ta mamaye ta. Lokacin da Abbas ya dawo gidansu Salma washe gari da daddare, sannan ya sa a kira mai Salma. Salma ta fito cikin farin ciki, sannan Abbas yake tambayar ta cewa ya maganar amsa ta wacce na faɗa miki a jiya. Salma ta ce ita ma tana son sa. Daga nan suka ci gaba da soyayya cikin farin ciki da annashuwa. Lokacin da za a yi musu aure ya zo, saboda iyayen Salma sun matsa kan cewa Abbas ya turo, shi kuma Abbas bahi da kuɗi. Sai Abbas yake tunawa da Salma cewa ya maganar wannan tsaunin da kike faɗa mun na wannan tsohuwar masarautar da kika ce idan har mutum ya shiga baya dawowa da rai, idan kuma har mutum ya ci nasara ya dawo da rai to tabbas zai dawo da ɗimbin dukiya. Sai Salma take faɗa mai cewa ita ma malamansu ne suke faɗa mata haka, saboda a cikin makarantarsu akwai inda ake ba da tarihi, akwai wani malami da yake ba da tarihin abin da yake faruwa da kuma abin da ya faru a cikin wannan gari namu. Abbas ya ce to shikenan shi zai je, saboda haka dole sai ya je saboda ya dawo da kuɗi. Salma da ta ji haka hankalinta ya tashi sosai, sannan ta razana ta ce gaskiya ban yadda ba zai yiwu a ce ka je ba saboda ka sadaukar da rayuwarka. Idan har ka je fa mutuwa za ka yi, a tarihin gurin babu wani wanda ya taɓa zuwa ya dawo da rai. Abbas ya ce
ni fa sai na je, saboda idan har ban je ba kin san dai a gidanku ba za su bani auren ki ba, saboda ba ni da sana'ar yi, haka zalika ba ni da kuɗin da zan turo gidanku domin a bani auren ki, kuma gaskiya ni ina son ki, idan har babu ke ba zan iya rayuwa ba. Ita ma Salma ta ce ina son ka Abbas, idan har babu kai to tabbas ba zan iya rayuwa ba. Saboda haka sai suka shirya tsaf suka ce to tare za su je. A lokacin da mangariba ta yi suka shirya suka ɗauki wata 'yar fitilarsu suka nafi zuwa wannan daji, suna cikin tafiya suna hira har suka iski wannan kogon. Salma ta ce tabbas wannan shine irin zahirin yadda wannan kogon yake, saboda an ba ta labari tsaf sai an wuce wannan kogon sannan ake zuwa wannan masarautar. Abbas ya ce to shikenan mu shiga. Suka kama hanya suka shiga cikin wannan kogon mai shegen duhu, inda hasken fitilar tasu ma gaba ɗaya baya yi, saboda tsawar duhu haske baya tasiri a cikin wannan kogon. Suka ci nasara suka wuce cikin wannan kogon lafiya, suka hango wannan masarautar mai shegen sheƙi haka zalika da ƙyalle. Abbas ya ce alhamdulillah, tunda har muka wuce wannan kogon ni na tabbata dole za mu je, kuma sannan za mu kwaso wannan kuɗi, kin ga daga nan sai mu zo mu auren mu cikin farin ciki. Abbas ya ci gaba da tafiya, Salma tana ɗarɗar a cikin zuciyarta, shi kuma Abbas zuciyarsa ko gizo. Haka suka karasa cikin wannan masarautar, inda ya je buɗe ƙofa ya ga ƙofar ta buɗe da kanta. Tun daga nan fa ya tsorata, ya zo zai buɗe ƙofa amma ƙofa ta buɗe da kanta. Ya ji wata iska mai sanyi ta zo ta same su. A cikin wannan iskar sai ya ji ana kiran sunansa a hankali tare da sunan budurwan nan tashi, ana cewa me ya kawo ku, me ke tafa da ku, idan har kuka saki kuka karasa to tabbas sunan ku matattu, saboda za a shafe babban ku ne, babu wani wanda zai sake ganin ku har abada. Abbas ya ji tsoro sosai, sannan ya tambayi Salma kin ji me nake ji? Ita ma Salma ta ce ashe kai ma ka ji, yanzu me abin yi, mu juya mu koma. In ji Salma. Abbas ya ce tun da har muka zo kuma mu bi muka zo to sai dai a shafe mu tare, saboda haka ki tsaye da zuciyarki guri ɗaya, sannan ki sa Allah a ranki, in Allah yadda babu wani abu da zai faru. Suka ci gaba da tafiya suka karasa cikin wani falo. A cikin wannan falon sai suka hangi wani katon madubi. A cikin wannan madubin maimakon su ga junansu, wato wannan madubin ya nuna su, a'a ba junansu suka gani ba, wani hoto suka gani daban na wata tsohuwa tana magana a cikin wannan madubin, tana cewa me kuka shigo yi nan gurin, da fatan cewa kun samu tarihin abin da yake faruwa a cikin nan gurin. Salma ta ce sannan ta gaishar da ita, ta ce ba gaisuwarki nake so ba, kun san cewa idan har mutum ya zo to tabbas sai ya mutu, saboda wannan masarauta ce wacce aka gina ta shekara 1000 kenan baya, kuma sannan waɗanda suke rayuwa a ciki sun mutu. Haka zalika dukiyar da take cikin nan gurin babu wani wanda ya isa ya taɓa ta, idan har mutum ya shigo to tabbas ya mutu. Sannan Abbas ya karasa ya je wa wannan tsohuwa da ke cikin wannan madubin bayani kan cewa aurensu ne ya zo, kuma idan har ba su da kuɗi to tabbas ba za su iya rayuwa cikin farin ciki ba. Haka zalika ni ba ni da sana'a, haka zalika a gidansu ya nuna budurwarsa wato Salma, tabbas ba za a ba shi aurenta ba. Wannan tsohuwa ta fuskanci Abbas saboda ita mai sauƙin kai ce, sannan ta ce ni ba ni ne abin ji ba, ku karasa ciki, waccan ƙofar ita za ku je ku buɗe. Abbas yana tsoro, amma duk da haka ya je buɗe wannan ƙofar. Yana buɗe ta, wani dodo da ya jiyo a fusace yana gurnani da ya yi wani ihu, sai da Abbas tare da budurwarsa Salma suka daina ji na wasu 'yan mintuna. Sannan ya musu bayani cikin wata murya mai girma kan cewa me ke tafa da ku, me kuka zo yi nan gurin, tabbas tun da kuka shigo ba za ku fita ba. Sannan wannan dodon ya wani tsafi, ya wani asiri, kawai sai ga wasu manya-manyan macizai sun fito suna biyo su, suna ja da baya, suna ba shi haƙuri, yana cewa tabbas sai kun mutu. Suna ba shi haƙuri, yana ba su magana kan cewa jininku kawai nake bukata, suna ba shi haƙuri. Sannan Salma ta tsugunna ta je ta ba shi haƙuri. Sannan wannan dodon ya ji muryar Salma ta canja cikin wani yanayi na sanyi. Sannan wa'annan macizan suka ja baya. Sannan ya ce me kuka zo yi? Abbas ya mai bayanin komai. Sannan wannan dodon ya ce to zan kyale ku, saboda haka ku je can gurin, wancan buhun shi kadai za ku ɗauka, buhun cike yake da tarin zinare, idan har suka ɗauko wannan buhun suka dawo da shi garinsu sai sun fi kowa kuɗi. Sannan Abbas ya je ya kasa ɗaukar wannan buhun, Salma ta kama mai, Abbas ya ɗora aka.
sannan suka yi wa wannan dodon godiya, suka fito zuwa falo suka yi wa wannan tsohuwar da ke cikin madubi ita ma godiya, suka ci gaba da tafiya suka koma zuwa garinsu. Sannan Abbas ya je ya tura gidansa Salma aka yi magana, sannan aka zo aka yi auren Abbas da Salma, aka yi taro iya taro. Mutane sun yi mamaki ya aka yi Abbas ya samu kuɗi. Abbas ya kuɗi ya kuɗance, Salma ta ji daɗi ta more a rayuwar da suka yi rayuwar cikin farin ciki suka hayyafa. Hajara saboda tsabar kyanta ta yi gamo da ogan 'yan daban daji, ya ce yana son ta. A tatsuniyar mutum, a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata yarinya mai suna Hajara. Sai dai a cikin garin nan gabaki ɗaya ba a zaman lafiya. Akwai wasu 'yan daba wanda suka shigo cikin garin suka mamaye wani dodon daji, suke zuwa suke kama mutane haka kurum, mutane ba su ji ba su gani ba. Sai mai gida ya ce dan Allah dan annabi ina so zan zauna da 'yan daban nan mai magana da su. Wani mutumi ne shahararren mai kuɗi wanda ake jin maganarsa, wanda ya riƙe wani mukami a cikin garin ake kiran shi mai kuɗi. Mai kuɗi babban mutum ne, sai ya ce yana so zai magana da 'yan daban nan. Daga nan 'yan fashin nan suka shigo cikin gari, aka zauna da su za a yi sulhu. Ana cikin yin maganan nan sai ba su gamsu da maganan da mai gida ya musu ba. Daga nan shugabansu mai suna Dauda sai ya samu mai gida ya cire mai kai. Nan fa mata da yara hankalinsu ya tashi ganin yadda su ga mai gida an cire mai kai yana ta shure-shure. Daga nan fa mai gida Dauda ya ce duk a kwashe wa'annan yaran da mutanen wajen nan. Nan fa a kwashe 'yan mata da jarirai da mutane da yawa, aka sassawa gidajen su wuta. Daga nan garin babu zaman lafiya, daidai da gwamna da sarakuna sun kasa yin komai a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen. Hankalin mutane ya tashi, kowa ya rasa yadda zai. Mutane suna kwance a gida suna tunanin rayuwarsu da 'ya'yansu. Sai ya zamana mutane ba sa iya fita kasuwa, ko da sun fita kasuwa daga sun ji an ce ga oga Dauda nan, kowa sai ya rufa, kowa ya ringa gudu. Kwatsam wata rana garin an samu ya ɗanyi lafiya na tsawon 'yan kwanaki. Sai oga Dauda ya ce ya kamata fa a ce yau ma mu shiga mu yi fatuwar kamo wanda za mu kama. To oga Dauda yana da wani ƙani mai suna Salim. Salim ba shi da imani, dan ya fi oga Dauda ma mugunta a cikin wannan garin. Sai Salim ya ce yallaɓai oga Dauda yau a rabu da su, tun da jiya mun kamo wasu. Sai ya ce to yanzu in mun rabu da su mai zami? Sai ya ce ai shagalin ƙarshen shekara kawai yau. Daga nan fa aka samu wani rago aka bankare shi, yanda suke wa mutum in sun kama shi haka suka yi wannan ragon. Ragon nan ya gasu, aka ci naman nan. Wa'annan mutanen da aka kama babu wanda aka ba ruwa ko abinci. Daga nan bayan tsawon sati 2 da yin wannan abin, kwatsam wata rana abu kamar wasa sai gwamnati ta turo wani soja mai suna Idris. Idris daga shigowa garin nan ya kicibis da wata kyakkyawar yarinya mai suna Hajara. Daga ganinta ya ji wasu ganyayyaki suna faɗuwa jikinsa, ya ji wata iska mai sanyi ta ratsa shi. Ya kalli jikin Hajara ya ga wani irin fure suna mai kamar gizo kawa ya zo. Daga nan dai bai kula ta ba, sai ya gaba sai ya wuce. Tom daga nan suka je suka kama wani daji, suka sa bataliyarsu suka kafa suka nemi waje suka zauna. Kwatsam abubuwan sun lafa, sai aka zo aka samu oga Dauda, aka ce oga Dauda gwamnati fa ta turo wasu sojoji. Sai oga Dauda ya wata dariya ce ha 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 ha, sojoji kuma mu da muke da manyan bindigu muke da manyan jarumai? Sai Salim ya ce faɗi dai ka ƙara faɗa yallaɓai, to dan an kawo sojoji cikin garin nan mai suka isa su mana? Sai Dauda ya ce wallahi Salim ka faɗa gaskiya, ba abin da suka isa su mana. Daga nan kuwa oga Dauda ya ce kai ku ebo motoci da dokuna mu shiga cikin garin nan. Sai suka shigo suna harba-harba suna hauka. Mutanen kasuwa daga jin wannan abin nan fa suka ruga da gudu. Nan fa aka je aka sanarwa da sojoji. To sojojin nan ba su da wani kayan aiki sosai, sai dai suna iya faɗa da hannayensu. Amma kuma ba su zo ba saboda sansan in suka zo za a kashe su, saboda ba a ba su wasu bindigu ba. Oga Dauda yana shigowa cikin garin nan, Hajara babansu ya aike ta
ta fito za ta je cikin kasuwa ta siyo mai gyaɗa zai sha garin kwaki. Nan fa Oga Dauda yana shanyo kwana kawai ya ga wannan kyakkyawar yarinya Hajara. Daga nan Oga Dauda ya ji shi ma duniya ta sauya mai. Sai yake tunani, dama akwai irin wa'annan 'yan matan masu kama da ɗawisu cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen namu. Daga nan Oga Dauda ya ba da umarni a je a kamo waccan yarinyar, amma kar a yi mata komai. Sai Salim ya tafi zai kamo ta. Sai Oga Dauda ya ce, a'a Salim, ba kai za ka je ba, wane je ya kamo min waccan yarinya. Yana zuwa sai ya riƙo ta. Da ya riƙo ta sai Oga Dauda ya ƙare mata kallo, sai ya ce a sa ta a cikin mota. To makallanmu, za mu sake tunatar da ku, idan yau ne zuwanka wannan tashar tamu mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribe, ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu rinka muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. To bari mu ci gaba da baku labarin kai tsaye. Sai ya ce a ɗora ta a cikin mota. Da suka ɗora ta a cikin mota har sun fara tafiya, Oga Dauda hankalinsa da yana kanta. Sai ya ce, kai ku dakata. Sai ya zo kusa da ita sai yake tambayar ta, ke yaya sunanki? Hajara tana karkarwa, tana ta gumi, tana zufa, tana jin tsoro, saboda ta san mutanen nan ba su da imani. Kuskure ɗaya ta za su iya harbe ta. Sai ta shiru bata ba shi amsa ba. Sai ce, ke ba magana nake miki ba wai? Sai ta ce, ni sunana Hajara, kuma babanmu ne aike ni cin so mai gyaɗa zai sha garin kwaki. Daga nan sai ya ce, ni ba tambayar ki ne waye aike ki ba, ina ne gidanku? Daga nan sai ta ce, gidanmu kake so na kai ka? Sai ya ce, eh. Sai fa Oga Dauda ya tafi tunani, ganin ya ji muryar Hajara mai sanyi, mai ɗauke tunani, mai sa numfashi ya ƙara dogo. Nan fa ya ce, gidanku nake so ki kai ni. Da aka kai su gidan su Hajara, suna sauka, babanta yana leƙowa sai ya koma da gudu. Ya ga Hajara da 'yan daba, abin ya bashi mamaki. Sai Oga Dauda ya ce, Salim, shiga ka fito da babanta. Sai babanta ya fito, iyayen ku sun ji tsoro, kowace ta makale a cikin ɗaki. Sai ya ce, baba ina wuni? Sai baban Hajara ya yi mamaki ganin yanda Oga Dauda yake gaishe da shi. Sai ya ce, baba ba wani abu bane ba, kuma ni ba zan cutar da kai ba, abin da zan ma. Ya ce, wannan 'yar taka na ganta ne ina son ta, kuma ina so zan aure ta. Daga nan fa baban Hajara ya tiris, zuciyar shi ta ɗaya, ya rasa me yake mai daɗi. Ya yi shiru ya ce, ko ba za ka bani bane ba? Oga Dauda ya mai wani tsawa. Sai ya ce, na baka, na baka. Sai ce, oke, don ka ji na ma laku-laku shine in ban harbe ka a ƙafa ba. Sai ya ce, na ce na baka. Shi ma ko baban Hajara ya yi gumi, ya ɗau zufa, ya rasa me yake mai daɗi, abin duniya ya ishe shi. Sai Oga Dauda ya ce, Tom, zan tafi da wannan yarinyar cikin daji, duk wanda ya isa ya zo ya kwace ta. Daga nan Oga Dauda ya ɗauki Hajara ya tafi da ita can cikin inda suke zaune. Da ya zaunar da ita bai mata komai, bai sa aka kawo mata kifaye aka soya mata aka bata tana ci. Sai ya tsaya yana kallon ta. Sai baban Hajara ya tafi can inda sojojin nan suke, sai ya gaya musu abin da yake faruwa. To wannan sojojin an kawo musu manyan mugayen makamansu da wuƙaƙe. Daga nan sai baban Hajara yake cewa, Idris, yanzu to ya za a yi? Sai Idris yake cewa, dama ni ma fitin da na ga Hajara a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauyen, na ji ina son ta. Daga nan baban Hajara sai ya fashe da kuka, ya ce, aba Idris, ka san kana son ta, baka faɗa min na baka ita, na aura ma ka gudu da ita daga cikin wannan garin ba? Sai ya ce, baba ka daina kuka, inda ni jarumi ne sai na dawo da ita gida. Daga nan kuwa Idris ya yabi bataliyarsa da motoci aka shiga cikin wannan dajin. Suka yi ta lema ba su samu ba. Kafin nan Hajara sai ta sauya cikin wannan dajin, saboda ita Audu babu abin da zai mata, komai take yi rayuwarta. Daga nan ta san yadda take shiryawa, take neman yadda za ta gudar da mutane. Sai Hajara ta gudu daga cikin wannan dajin. Daga nan Audu ya tashi da sassafe ya ga bai ga Hajara ba, hankalinsa ya tashi. Daga nan fa ya tura Salim ya tura bataliya, aka shiga cikin wannan dajin. Aka yi ta neman Hajara ba a ganta ba. Aikwa ana duba cikin wani ɗan ƙaramin waje ta ɓuya a cikin wasu ciyayi.
aka kamo Hajara aka dawo da ita. Dauda saboda haushin gudun da ya ji ya ringa kifawa Hajara mari. Daga nan kuwa Idris nan sun karaso cikin wannan dajin. Suna karasowa suka fara barin wuta. Nan fa aka samu da kyar ya ce Hajara ta jawo annan 'yan matan da yara su ringa gudu. Suna gudu su Idris suna gudu, kowa yana gudu, kowa yana ta kansa. Suka samu suka shiga wani kogo, to kogon babu wanda zai iya wucewa sai an sa wata igiya. Daga nan Idris ya ce to yanzu ya za a yi. Allah ya sa akwai igiyoyin da aka tura su a jikin dokuna. Aka samu aka daddaura, aka samu matan da aka ringa haihuwa da ƙyar. Suna cikin tafiya can sai aka ga Audu da Salim su ma sun zo wannan wajen. Suna cikin gudu sai Salma ta faɗi ta ji ciwo a ƙafa. Salma ba ta iya tafiya ba kuma sannan Salma ba ta iya gudu ba. Hankalin Idris ya tashi ganin yadda Salma in ba ta tafi ba shi ma rayuwarsa za ta tsaya. Daga nan dai aka samu a ɗaure mata suka ci gaba da gudu. Sai aka zo wajen wani kogi wanda mata ba za su iya tsallakawa ba. Dan fa Idris hankalinsa ya tashi ya rasa yadda za su yi. Ga su Audu kuma da Salim sun biyo su a motoci da bindigu suna harbi. Dan fa Idris sai ya samu aka samu sojojin nan aka ringa ɗaura jikinsu step by step ana wucewa da su. Daga nan dai aka samu aka tsira da su da ƙyar aka kai su gidajensu. Sai mutanen cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen suka fito suna yi wa Idris godiya da sauran sojojin. Baban Hajara ya fito shi ma yana yi wa Idris godiya da sauran sojoji. Bai rufe bakinsa ba kawai sai ga Audu nan da Salim sun tsallako da bindigu suna harbi. Daman su biyu suka rage duk sojoji sun kashe wa'annan yaran nasa. Sai Audu da Salim suka duba sai ga babu kowa a bayansu. Sai suka ce don wannan 'yan tsirarin sojojin aiko mu za mu kashe su. Ya Salim ya dariya ya ce aiko ni kaɗai ma jarumi ne, minti nawa ne mun kashe su. Sai Idris ya ce to wallahi duk wanda ya karaso wajen nan wallahi sai na kashe shi. Daga nan sai Audu ya ce shi yanzu abin da yake so ba rigima ya zo yi ba. So yake kawai a bashi wacce kyakkyawar yarinya wacce tafi da zuciyarsa mai suna Hajara a bashi ya tafi da ita. Aiko daga nan Idris ya zuciya ya ji haushin wannan maganar da Audu ya gaya. Sai Idris ya yi wani harbi, Audu sai ya samu ya makale a jikin wata bishiya ba a same shi ba. Suka ringa harbe-harbe, nan fa mutanen ƙauyen nan suka ringa gudu, kowa ya je ya samu waje ya fake. Kowa kuma ya kasa zuwa ya taya Idris wannan rigima. Saboda Audu da Salim sun sa mutanen garin nan sosai saboda kisan da suke yi ba na wasa bane. Daga nan dama Hajara zuciyarta ta ƙyanƙyashe ko ta ɗauki bindiga ta ringa harbe-harbe bata. Daga nan Idris yana zuwa sai ya rike ta ya karɓa wannan bindigar sai ya ce haba Hajara da hankalinki da natsuwarki da komai ki ɗauki bindiga ki ringa harbe-harbe yanzu in ke kashe wa'anda ba su gani ba fa. Daga nan sai Hajara ta fara kuka ta ce rashin sani ne saboda mutanen nan a gabana suka ringa yi mutane kisan gilla har da kanwar babanmu da kanwar babata duk sun kashe. Hajara ta ringa kuka sai Idris ya rarrashe ta da ƙyar. Sai Audu ya ce ba fa kuka za ku tsaya yi mana ba, mu kukanku daɗi yake sa mu ji, in kai namiji ne kawai ka taho mu gwabza. Haka suka je suka fara dambe suka fara rigima. Sai Idris ya samu ya ciro wata wuka a gefen shi ya samu ya soka wa Audu ya kashe sa. Daga nan Salim sai ya ji tsoro shi ma sai ya wani kururuwa. Akwai wani soja wanda bai mutu ba yana zare bindiga sai ya samu kan Salim sai ya harbe shi. Daga nan Salim shi ma ya faɗi ya mutu. Sai aka samu wannan garin ya zauna lafiya. Da ya zauna lafiya sai sarkin garin ya haɗa wani taro ya ce to yanzu kun ga abin da ya faru, wa'annan a baƙi suka zo mana muka ba su wajen zama, ashe mugaye ne, to yanzu duk wanda ya shigo cikin garin nan babu wanda za mu ba shi waje kuma babu wanda za mu ba waje ya zauna ko kuma saboda wai shi baƙo ne. Sai mai unguwa ya tashi ya ce wannan maganar gaskiya ne, daman ni tun zuwan su sai na ce kar a ba su waje su zauna, amma mutanen garin nan suka min girman kai suka ce ai baƙi ne masu raba magani ne masu kaza a ba su waje. A haka a maimakon magani suka ringa shigo mana da bindigu, yanzu ga abin da ya faru. Daga nan dai sarkin garin ya ce to shikenan yanzu abin da ya riga ya faru yanzu sai a yi maganar auren Idris da Hajara. Sai baban Hajara ya yi dariya ya ji daɗi. Daga nan aka samu aka ce za a tsayar da wajen bikinsu, aka faɗi santar da za a yi biki, aka zo aka haɗa dina aka kawo kayan lefe da mutane dai aka yi farin ciki aka ci kaji, kowa ya ringa murna a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen. Tom kada dai ku manta duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri namu, ku danna subscribing ta mana alamar ƙararrawar sanarwa
da yadda za mu rika muku zafafan ayyukan mu da zaran mun dora. Mun gode. Gaban tatsuniyan nan za ku ta tatsuniyan ku tsaya ku saurare su mabiyan mu. Halima ta tafi ta ban musu garin sanadiyya an ce ta kashe wani yaro. A tatsuniyan mu a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata mahaukaciyar mata mai suna Halima, sai dai tana da 'ya'ya guda 3. Kwatsam wata rana 'ya'yanta suna fitowa cikin gari suna wasa, sannan kuma da 'ya'yan maƙota kowa yana shigowa yana wasa. Wata rana sun shigo gidan Halima sai wani yaro ya ga maciji. Da ya ga maciji sai ya je ya kirawo 'ya'yan Halima. Nan fa suke cewa kai me ya wannan? Daga nan yaro guda ɗaya sai ya kai hannu sai macijin nan ya sake sa, aiko sai ya mutu. Yana mutuwa sai aka dawo cikin gari aka je aka faɗa mai gari Halima ta kashe wani yaro. Ba a yi bincike ba, mutane suna zuwa suka fara nuna Halima suna dukanta. Halima mahaukaciya ce, sanadiyyar haukan Halima wani aljani ne mai suna Gumba ya shiga jikin Halima. Aljani Gumba shi kuma duk abin da aka yi wa Halima yana iya janyo wa gari rashin abubuwa da dama da kuma ci gaban gari. Daga nan mai gari ya ce yanzu me ya kamata a yanke wa hukuncin wannan Halimar da ta aikata wannan abubuwan. Sai mutanen gari suka ce a rataye ta ko kuma kawai a jajjefe ta. Sai mai gari ya ce ba haka za a yi ba, kawai mu kore ta da cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen. Daga nan mai gari ya sa mutane har suka kora mata gida da 'ya'yanta guda 3 aka kore ta daga cikin wannan garin. Halima nan ta bar garin nan ba ta sake dawowa ba. Shi kuma aljani Gumba ya jawo shin abin da aka yi wa Halima. Daga nan aljani Gumba sai ya dawo cikin garin nan, bacin kowanne yana kwance ya kafa duka ruwan garin nan. Suna tashi da sassafe sai ga baki ɗaya wannan garin babu ruwa. Hankalin kowa ya tashi, aka je rafuna aka ga nan ma babu ruwa. Suka rasa me yake faruwa. Nan fa aka tattara malamai da bokaye a cikin garin nan suka ce Tom, kun ga mun tashi da wannan tsautsayin ba mu san me yake faruwa ba. Daga nan sai babban su ya ce abin da yake faruwa ba komai bane. Akwai wata mata mai suna Halima, wannan haukan da kuka ga tana yi akwai wani aljani mai suna Gumba wanda ya addabi ma cikin family din shi da 'yan uwansa baki ɗaya, aka mai kora ta tsiya. Daga nan fa ya shigo cikin gari bai samu baka ba sai a jikin Halima. Kuma sannan ya yi alkawarin cewa duk wani ɗan adam da ya lema taɓa wannan haukan da Halima take sai ya muzanta musu. Daga nan fa hankalin su ya tashi, sai malamin yake cewa kuma yanzu abin da ya kamata a yi dole sai an nemo Halima fa a cikin garin nan an ba ta haƙuri sannan za mu samu ruwa ya dawo. Halima kuma da aka kore ta mahaukaciya ce, ita kanta ba san inda ta yi ba. Daga nan ta shiga cikin jeji da 'ya'yanta. Inda Halima take, aljani Gumba ya taimaka mata yana kawo mata ruwa da abinci. Su kuma yaran nata ƙananu ne wanda ba su san komai ba, sai da in an kawo musu su ma su ci. Daga nan sai mai gari ya ce wa malaman nan da bokayen nan to yanzu me ya kamata a yi. Ya ce tun wuri abin da ya kamata a yi a baza yara da manya su shiga cikin garin nan. Sai aka ce a'a ba haka za a yi ba, in aka baza yara da manya babu ruwa ba abinci ai mutuwa za a yi. Sai mai gari ya ce to yanzu ya za a yi. Ya ce akwai wani abinci da ya ɓoye yake tarawa in an kawo mai, yanzu a je a ɗauko shi a dafa a ci sannan kuma sai a yanke hukuncin abin da zai faru. Sai mai gari aka ɗauko wannan abincin nashi da yake ɓoyewa aka dafa aka ba wa kowa ya ci. Da aka dafa sai aka ce to yanzu mai gari ya kamata a yi. Akwai wani babban almajiri mai suna Laminu. Laminu yana da ilimi sosai. Sai Laminu ya ce shi kawai a ban mai zai je ya lemo inda Halima take. Sai baban Laminu ta ce a'a Laminu, ina jin tsoro, gaskiya bai kamata a ce ka je wannan wajen ba. Sai ya ce mama ba dai kin yadda da ni ba, zan je na lemo Halima duk inda take. Daga nan Laminu ya tafi kuwa cikin jejin nan ya fara bincike waje-waje lungu da saƙo har dare ya yi mai ya kwana akan hanya, sannan kuma ya rasa abincin da ya to da shi ya zama guzurin da ya zo da shi ya ƙare. Nan fa ya rasa yanda zai. Daga nan sai ya zauna. Da ke Halima babba ce tana da jiki sosai, ana iya ganin shatin ƙafafunta. Nan fa Laminu da sanyin safiyar nan sai ya ga kafar kamar shatin Halima. Aiku sai ya tabbatar da kafar ta ce sai ya bi hanyar. Yana zuwa kuwa sai ya ga Halima a bakin wani rafi tana wasa da 'ya'yanta. Daga nan ya je ya samu ya mata wayo da dabara tunda ita mahaukaciya ce da 'ya'yan, ya dawo da ita cikin gari. Da ya dawo da ita cikin gari, mai gari ko yana ganin ta tsugunna ƙasa ya ringa bata haƙuri. Haƙurin nan da mutanen gari suka bata ganin bata yi laifi ba, aiku sai komai ya dawo a cikin wannan garin nasu. Daga nan mai gari ya yanke hukuncin cewa kadda wanda ya sake yi wa Halima rashin mutunci a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen. Sai kowa kuwa ya shiga taitayin shi.
To makallanmu za mu sake tunatar da ku idan yau ne zuwanka tashar nan tamu mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribe ka ta mana alamar ƙararrawar sanarwa, da za mu rika muku zafafan ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.